akwai tambaya da aka yi ɗazu ce to in Allah ya yarda zan ba da ansa ko da a gurguje ne. mai tambaya yana tambaya cewa wai da gaske ne ya ji ana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi maganar ƙasar Iran da bakinsa mai albarka, kuma ya faɗi za su zama masu tsanani da riko da addini da riko da imani, ko kuwa annabi bai faɗa ba. sai na ce to insha Allah zan ba da ansa ko da a gurguje ne a cikin karatu. Allah madaukakin sarki ya saukar da bakan damiyar sura, ita kadai ce cikin alkur'ani aka kira ta da suratu Muhammad, da wasu hukunce-hukunce da al'amura a cikin ta fanfarma maganganu ne manya. to a ƙarshen surar sai Allah yi wata aya ta ba wa sahabbai tsoro kwarai. Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ganiyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah madaukakin sarki ya ce ku ga ku, yana magana da sahabbai, an kirawo ku izuwa ku ciyar dan taimakon addinin Allah, amma kuna taƙanda kuna rowa, cikin ku rowa suke yi, ba sa son dafawa addinin Allah yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya ce to wanda di yayi rowa kansa yi wa rowa. Addini yana bukata kai rowa, to kanka kai wa rowa. Allah mawadaci ne, ku ne mabukata, wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce to kowa yaji, wa in tatawallaw, idan kuka juya baya gaburan imani, suka juya baya gaburan imani su sabon annabi sallallahu alaihi wasallam na zamanin sa, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wasu mutanen ba ku ba, sun la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan wannan aya ta sauka, a hadisin da Ibn Hibban ya rawaice shi a sahihi, hadisi na 700 ko 7123, Hakimu a Mustadraku hadisi na 3709, Tirmidhi a Sunan hadisi na 3260, da ragowar marwaita sun rawaice shi. Abu Huraira ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan ayar, wa in tatawallaw, in kuka juya baya yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai canja wasu ya tafi da ku ya kawo wasu kuma ba za su zama irin ku ba. Da annabi ya karanta ta, sahabbai sai suka ce ya rasulullah, man haula illazina in tawallaina ustabdalu ko ustubdilu bina. Ya rasulullah, su wane ne waɗannan mutanen da idan muka juya baya gaburan dafa wa Allah, dafa wa addinin musulunci, za a musanya su da mu suwaye? Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka ce a ruwayar akwai sayyidina Salman al-Farisi yana kusa da shi a gefen sa haka. A ruwayar farko aka ce fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala fakhizi Salman al-Farisi, maiki sai ya taba cinyar Salman al-Farisi yayi haka, kama kaga alaji yana kusa da ni, kaga cinyar sa kusa da ni, in zan taba shi sai annabi sai ya taba cinyarsa. A wata ruwayar kuma aka ce mankibahu, kafadar sai taba ta Salman al-Farisi. Ma'aiki sai ya ce haza wa qaumuhu ko haza wa ashabuhu, wannan da mutanensa su Allah yake nufi. Su waye za a canja mu a kawo su, a kore mu, a batar a karar da mu a kawo su? Annabi ya ce wannan, shi wannan da mutanensa ko da abokanansa ko da 'yan kasarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya rantse wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke da ikonsa, law kana ad-dinu inda thuraya, a wata ruwa law kana ad-dinu manudun bi suraya, da addini za a dauke shi a ɗebe shi daga wannan tauraron na duniya gaba daya a kai shi tauraron suraya, da imani zai kare a duniya, a ce in kana son ka san imani sai ka je tauraron suraya zaka koyo. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lanalahu ko latanalahu ko latanawalahu rijalun min farisa, da wasu mutane daga farisa, Iran kenan, da sai sun je sun ɗauko addinin sun da shi sun kafa shi. In imanin ne sai sun je sun ɗauko shi sun zo sun kafa shi.
min faris haka annabi ya ce da wasu ruwayoyi. To mai tambaya ya ji tabbas annabi ya faɗi ƙasar Iran, kuma da ya tashi faɗar su ma ya faɗe su ne da wani irin yanayi. Allah ya yi maganar mutanen Iran shi ma a cikin Alkur'ani a wannan sura ta Muhammad, sun mala ya kunu amsalakum, kamar sahabbai a yi musu a tauna musu tsakuwa a ce in ba fi abin da muke so ba za mu tafi da ku mu kawo wasu kuma ba za su zama irin ku ba, su addinin za su ba wa ransu, su ba wa addinin dukiyar su ba wa addinin rayuwarsu da komai da komai. To shi ma ma'aiki sassan ga abin da yake faɗa. To don ka sake ganewa, da annabi ya ce lauka na dinu inda surayya, da addini yana tauraron surayya. Ina ne surayya? Wasu taurari ne, cincirin da tauraro ne ake ce masa surayya din, yakan sauka wani lokaci akan burujin sauro daga kaukabul ard, wannan tauraron da muke rayuwa a ciki na earth na duniya, zuwa wancan tauraron tafiyar kilomita 440 ce ta haske, kilomita shekara 440 sana dau'iya. Daga nan in kana son ka je can sai ka shekara 440 kana gudu, kuma gudun irin tafiyar haske, da duk sakan ɗaya yana cin kilomita 300 shi haske. To irin wannan tun saurin, to irin sa zaka yi, amma sai ka yi shekara 440 sannan zaka je tauraron surayya, saboda nisa. To annabi ya ce da addinin musulunci zai kare a duniya ya koma wannan duniyar ta tauraron surayya, mutanen Farisa za su je su dawo da shi su inganta shi. To kaga mai tambaya sai tabbas annabi ya yi maganar surayya ya take da suna Farisa, Iran, kuma malaman hadisi kaf sun tafi akan wannan hadisi ingantacce ne. Nasiruddin al-Albani shi ma ya ce hadisi ne ingantacce wannan hadisin. Kaga musulmai ba su da ragin daka cikin hadisin, shi yasa kullum ake faɗa wannan yakin da kaga suna yi su da gaske suke, makamai da suke tanada da gaske suke tanada, saboda Allah ya ce wa iddu lahum mustafa. Babban abin da zamu yi guda ɗaya ne, mu taimaka musu da addu'a, tunda ita addu'ar rabin yakin ce. Mutane suna yin abin da suke, Allah kuma yana zartawa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah hara. Abin duk da kuka yi ba ku kuka yi ba, Allah ne yake yi. Shi sa wannan ƙasa mu muna cewa gaskiya mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin da kuka suna yi. Yau din nan masana duniya na masu nazarin kalar makaman da ake da su a duniya suna iya faɗa, duk boye wasu, duk yadda ake kokarin boye wani abu na kasashen musulmi na cigaba, amma suna iya faɗa duniya ta ji cewa an kasa gano kalar samfuran makaman da Iran take amfani da su. Technology ya tabi ya shiga ya ce inda ake so. To makamai ne kana ji yanzu ake gaya mun, sai su yi makaman su sa mai sunan sahabi ko sunan ɗa daga 'ya'yan annabi ko sunan takobin sayyidina Ali. Kaji wani makami da suka cilla sunansa Zulfiqari, takobin sayyidina Ali, la saifa illa zulfaqari wala fatan illa Ali. Haka annabi ya ce, annabi ya ne masa kirari, ko annabi ne ya faɗa ko dai wata magana ban na manta ban bi ruwayar ba, amma dai annabi ya ne wa sayyidina Ali kirari. An ga to filin daga to ba wata takobi kamar ta sayyidina Ali ba, to suka yi makaman suka sa masa zulfaqari kuma ya je yayi abin da ake so yayi. To waɗannan mutane mu yi musu addu'a jama'a, mu yi musu addu'a Allah ya ba su sa'a. Ai suna addu'o'i ba kanana ba. Allah ya bawa Iran nasara da ita da masu taimaka mata. Allah ya tarwatsa Isra'ila da ita da masu taimaka mata. Gaba ɗayansu ba su fi ƙarfin Allah ba. Allah ya mana muwafaka.